Rahama Sadau yau ba da ke ba. To ki je ki zauna mana. Ba zan zauna ba. Mama Alamin ina Alamin din? Na bar Alamin a mota. Wace motar? A motar haya. Ka ce akwai sauran rashin a hankali a ƙasar nan. Ke yarai? Ina son kaɗa ne da Ali Gumzak. Falali A Ɗorayi. Ye? Aminu Saira. Za dai mu haɗa ki da Bosho. Sifar wayan na gefe. Mu haɗa ta da Bosho ba? Wallahi ba ruwan alimu. Bosho gaban ma ba an ce a wajen ka ta samu ɗaukaka ba? Na sha kwada mata bari a nan kan ta zama wani abu. To Adam ya zango fa. Kan ya zama wani abu nan nake zuwa ke mun bambadanci. Idan suka zalimi ko suka sha wiwi ya suke yi ma? To sai shuru. To kai idan ka sha me kake ji? Abubuwa na emotion. To ga sabuwar jaruma mun kawo ma. Yanzu mun zo bangaren audition. Yazal. Sadiq Sani Sadiq an ce an hana haska fim ɗin labari na ko? What? Saboda me? Akan me? Haka dai ni ma na ji. Magana yara kuma? Sarki wallahi ba magana yara bace. Wallahi ba zai yi ba. Abu almasar ba ce duk ku koma ƙauye ku yi noma. Ba ku san yancin mu bane. Sarki dai kam ai zai ji. Kana tunanin zaka iya min barazana ne? Sarki wannan ce barazana? Prince, Je ka kai tsaye ka yi magana da kake so ka yi. ya kake da kuɗi? Su ne rayuwata. Wani kai shi isa tsohon da yake taimir bulayi akan kuɗi. To ya magana koma gona din. Idan ba sai na bazar da kai ba. Akwai fa arziki mai tarin yawa a noma. Dala fita ka bani waje. A ni fa shawara ce kawai na kawo. Babu ruwanka da mu. Ya dan kwambo. Muna da hankali. Shine kuma aka ce ba kwa yi wa Alhaji noma? Kai dai mu tafi tare wallahi. Ina kuma shi zai iya wani noma. Shi na fi baban namu. Yana fi da laifi. To me yayi? Tsohon nan shi ya sheƙe mu. Ku dau mataki mana. Hanya ɗaya ce. Wace hanya kenan? Mu tattara mu kai shi ƙara kotu. Kuran aje kotu din. A Alhaji kaɗan dai ba su wani abu. Saboda duke su ce. Shin baka musu alƙawari ba? Na musu alkawari. To ka cika mana. Ai lokacin da na musu alkawari din nan ba cikin hankali na nake ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.